Okay, let's get this. A cikin wannan bidiyon na zo zan yi mana bayani ne akan yadda mutum zai zama step by step, yadda mutum zai zama successful crypto trader. Kasancewa za ka zama successful crypto trader dole ne za you will be consistent to it, sannan kuma akwai hanyoyin da ya kamata a ce za ka bi kafin ka kai wannan mataki da kake so ka kai. So a cikin wannan bidiyon zan faɗa maka step by step ɗin da za ka bi, yadda za ka fahimci yadda tsarikan komai yake da kuma bidiyon da ya kamata ka kalla, ko kuma in ce courses da ya kamata ka sani, ko kuma in ce abubuwan da ya kamata a ce ka fahimta kafin nan ka je ka ci gaba da neman ilimi. So shi dama shi ilimi ba ya tsayawa. So bari na yi mana bayanin wasu kaɗan daga cikin steps ɗin da ya kamata a ce mutum ya bi har zuwa mataki da zai zama successful crypto trader. So a cikin wannan bidiyon idan ka siya ka gani, bidiyo ne wanda zan yi bayanin iyakacin steps by steps, zan faɗi topics ɗin da ya kamata a ce mutum ya yi covering, sannan kuma zan kawo bidiyoyi wanda zai yi covering ɗin waɗannan courses ɗin insha Allahu a cikin wannan channel ɗin. Saboda haka kar ka manta ka danna mu alamar subscribe. Okay, bari fara lissafa topics ɗin da ya kamata a ce mutum ya sani. So na farko dole ne zaka je ka nemi sanin tarihin kuɗi. Idan muka ce tarihin kuɗi, tun asalin tale tun yadda kuɗi take tun farko, tun lokacin da ake trading by trade by barter, ko kuma tun lokacin da ake kai dai kawai ka je ka nemi tarihin kuɗi ka fahimta, sannan kuma sai ka nemi tarihin crypto, sannan kuma zaka nemi ilimin yadda blockchain yake aiki da kuma yadda cryptocurrency yake aiki. So bayan ka samu wannan ilimin zaka nemi sanin menene altcoin, sannan kuma zaka san menene wallet, sannan kuma ka san menene exchanges, sannan kuma ka koyi yadda ake aiki da Binance. So na riga da na yi bidiyon yadda ake aiki da Binance, bidiyon shine wannan, zaka iya dannawa ka je ka kalla bidiyon anjima bayan ka gama kallon wannan bidiyon. So bayan ka koyi waɗannan abubuwa da mu lissafa, that means kana da 20% din ilimin cryptocurrency. Well done, congratulations. So sai kuma abu na gaba, so idan ka riga da ka koyi waɗannan ilimin, dole za ka je ka yi practicing ɗin sayan coin da siyarwa. Kar ka sa ran riba ko wani abu, kawai ka san yadda ake siye da siyarwa da kuma abubuwa. Duk dai idan ka samu ka kalli waɗannan courses ɗin, insha Allah zan yi bidiyoyin su. Bayan na yi bidiyoyin su zan sa link ɗin a description wannan bidiyon, sannan kuma zan haɗa shi da ya zama playlist ne. Kun gane, zan yi shi zai zama playlist ne da wannan bidiyo ɗin. So sai ya zamana idan zaka je kai practicing din yadda ake siya da siyarwan coins da kuma abubuwa da makamantan shi. Sai kuma bayan ka koyi wannan, ka riga da ka gamsu da yadda waɗannan abubuwan suke aiki, ko kuma in ce idan ka gamsu da wannan bangaren, abinda zaka je ka fara ka je next ka koya shine sai ka je ka koyi fundamental analysis. Fundamental analysis shi ma insha Allah zan yi bidiyo yadda fundamental analysis yake da kuma yadda zaka fahimta. Sai dai shi fundamental analysis zai yi tsayi gaskiya, zan yi mana bayani insha Allah yadda zaka fahimci komai da komai. Tabbatar fundamental analysis din da zaka koya fa ko da zai dauke ka wata ɗaya kana koyan shi, ka tabbatar ka koye shi ka iya shi, yana da matukar amfani ne sosai da sosai. So bayan ka koyi fundamental analysis, abinda zaka je ka koya shine zaka je ka koya technical analysis. Idan muka ce technical analysis shi ma karan kanshi topic ne tsungurgun wanda yake zaman kanshi. So shi ma zaka samu lokaci ka koye shi, sannan kuma you will be stick to it. Shi kuma dole zaka dinga practicing din shi. A cikin abubuwan da zaka koya a cikin technical analysis sun hada da, zaka fara koyon sanin menene candlestick, sannan ka koyi zana support and resistance, sannan kuma bayan support and resistance zaka koyi zana trend line. So daga ka koyi zana trend line, kuma abu na gaba da zaka je ka koya shine ka je ka yi ta practicing din waɗannan abubuwa da ka koya. Ka je ka yi ta practicing din waɗannan abubuwa da ka koya. Practice and practice. So idan hannunka ya nuna da zan support and resistance da su trend line da su waɗannan abubuwan da ka je ka yi practicing, so sai mu je mu taɓa indicators. Abin da ya shafi su moving averages, su Fibonacci da dai sauransu, su ma insha Allah za mu zo mu yi bidiyo a kansu. So bayan ka samu ilimi akan indicators, zaka je ka nemi ilimi ne akan abin da ya shafi za mu ce chart patterns. Idan ka koyi chart patterns, sai ka koyi risk management a ƙarshe kenan. Zaka koyi risk management da kuma market psychology. So market psychology zaka koyi shi still, sannan kuma zaka ƙara fahimtar shi ne bayan kana shiga kasuwa. So idan ka riga da ka iya irin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, kana da 60% ɗin ilimi akan cryptocurrency. Sannan kuma ka sani idan ka koyi wannan, daga nan har ko ina zaka iya zuwa a matsayinka na crypto trader, kuma babu wanda zai yi maka musun haka. Okay,
idan kana so ka samu waɗannan videos din ko kuma waɗannan educational topics din, kar ka manta ka danna mana alamar subscribing a wannan YouTube channel din. Sunana Abdul. Nagode sosai da kasance tare da ni a cikin wannan bidiyon.